السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan karo yau 20 ga watan Jumada al'ula shekara 1441 Hijiriya, wanda ya daidai da 3 ga watan Januwari shekara ta 2021 miladiya. Bayaninmu yau akan wani hadisi ne mai tsoratarwa, hadisi ne mai girgiza ɗan adam, hadisin ma'aikin Allah Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, wanda Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu ya rawaito, lil hadisi shawahidun, hadisin nan yana da shawahid wanda zai tabbatar da cewa za a yi aiki da shi, wanda ɗan Umar radiyallahu anhu ma yake faɗin cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya fuskanto mu, ya ce mana, ya ma'asharal muhajirin, khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa guda biyar, ababai guda biyar, idan Allah ya jarrabe ku da su, ina neman tsarin Allah kada ku riske shi, kada ku riske su, kada su riske ku. Ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya ci gaba da yin bayani akan ababai guda biyar ɗin nan wanda idan Allah ya jarrabe mu da su, suka yaɗu cikin al'umma, abin da zai faru bayan waɗannan abubuwa. Na farko, ma'aikin Allah ya ce, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, matakar alfahasha ta bayyana ta yaɗo cikin al'umma, suka sanar da wannan alfahasha, suka bayyana wannan alfahasha bainar jama'a ba tare da jin kunyar Allah ko tsoron Allah ba, sai fa annoba ta yaɗu cikinsu, cututtuka da waɗanda ba a san su a da ba sai sun yaɗu cikinsu. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya faɗi gaskiya. Ku duba irin yadda alfahasha ya yaɗu a wannan ƙasa, yadda ɓarna ta yaɗu a wannan ƙasa. Zina da abin da yake kusantar da mutane zuwa ga zina sun yaɗu. Mu ɗau misali guda ɗaya kawai, yadda mata suke fita tsirara, yadda mata suke halartar wuraren bukukuwa tsirara, yadda mata suke shiga kasuwanni tsirara, yadda mata suke shiga ma'aikatu tsirara. Me nake nufi da tsirara? Ba su rufe jikunansu irin rufewar da musulunci ya ce su yi ba. Mu ɗau misali yau idan za a yi biki, idan aka ɗaura aure, za ka ga bayan an ɗaura aure, za a yi haɗuwa na musamman, a je a yi hayan hotel, ko kuma a yi hayan ɗakin taro, mata su taru, maza su haɗu, amarya da ƙawayenta za su hallara, ango da abokansa za su hallara, iyayen ango da iyayen amarya za su hallara, dukkansu ko kuma aglabiyansu majority kasiya ariya ba su rufe jikunansu ba, sun sanya sutura fitted wanda yake nuna mamansu, yake kwatanta jikinsu, sun bar ɗankunnansu a waje, sun bar wuyansu a waje, sun bar ƙirazansu, ana ganin yanayin jikinsu. Daɗi akan wannan, za a gayyato makiɗa, ga garaya, ga kalangu na zamani, a yi ta kiɗa, ango yana zaune, amarya tana zaune, iyayen ango da amarya suna zaune, abokan ango da ƙawayen amarya suna zaune, a tashi a yi rawa, a cashe, a saɓa ma Allah, a yi rashin kunya ga Allah maɗaukakin sarki, a take hadisan ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallam, a yi rawa, wanda ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mata
a ƙarshen zamani za a yi su, za su ringa fita wa nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah yace kafin ai tashin kiyama wasu mata za su bayyana suna tafiya sun sanya sutura, amma wannan suturan yana kwatanta jikinsu, wannan suturan yana bayyana jikinsu, sun shafa turare, sun bar ɗan kunne a waje, sun bar sashin gashinsu a waje. Ma'ilatun mumilatun, idan suna tafiya suna karkatar da gabansu. Mace wanda take rawa a wurin bikin aure ta shiga cikin tsinuwar wannan hadisin. Mumilatun suna masu karkatar da zukatan maza, suna janyo zukatan maza kusa da su. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, idan kaga kawunansu kai ka ce kaman tozan raƙumi ne, wanda lokacin da raƙumi yake tafiya tozan nan yake ta motsi. Manzon Allah ya faɗi gaskiya. Yau mata idan za su halarci wuraren fati na bukukuwa, na aure, musamman na aure, za a ga sun yi wani irin ɗaurin ɗankwali kala-kala kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa, kuma ya yi tsinuwa a kai. Su je su yi rawa a cashe, iyayen ango suna gani, iyayen amarya suna gani, ga ƙawayen amarya sun yi shiga ba na musulunci ba. Idan kuma waɗanda za su yi bikin, za su yi auren ba 'yan boko ba ne, akwai nasu salo, za a tara mutane a ƙofa, a waje, a fili, a unguwa, a zahiri a yi wa Allah rashin kunya, a kira 'yan masu kaɗa kalangu da garaya na zamani da na gargajiya, a yi ta kaɗawa ana rawa. Mata sun sanya sutura ƙanana, ƙawayen amarya sun sanya sutura ƙanana, dattawan unguwa suna gani, 'ya'yan musulmi suna irin wannan fitsara, ba ruwansu, kasiya ariya. Wannan yana daga cikin alfahasha, yana daga cikin abin da yake janyo zina kusa. Allah cewa yayi wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Mace ta fito tsirara yana daga cikin kusancin zina. Mace ta fito ta bar gabbanta a waje ko ɗan kunnanta yana daga cikin kusantar zina, wal iyazu billah. Mace ta fita bayan ta shafa turare, wasu suna jin kamshin jikinta ba mazajenta ba, yana daga cikin kusantar da zina. Kamar abin kirki, bayan an gama tashewa, an gama rawa, an saba ma Allah, ba za a ji kunyan Allah ba, za a gayyato camera men, za su zo su yi recording da camera. Idan aka yi recording, za a nuna wannan fitsara da aka yi, saban Allah da aka yi, rashin kunya da aka yi wa Allah a gidajen kafofin yaɗa labarai, a turo su social media, a turo su gidajen talabijin, duk sati state da na ƙasa mutane su ringa gani. Za a ga amarya da ƙawayenta, ango da abokansa suna rawa, ba sa tsoron Allah, saban Allah ta kowane ɓangare. Allah idan ya so a irin wannan taro zai aiko musu aradu ya ɗauke su, amma Allah yana da haƙuri, latif. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin, idan alfahsha ta bayyana cikin al'umma. Ku duba 'yan uwa musulmi yadda alfahsha kala-kala suka bayyana a Najeriya, musamman kuma a arewaci. Ga zina, ga luwaɗi, ga maɗigo, lesbianism, mace ta nemi mace 'yar uwarta, namiji ya nemi namiji ɗan uwansa, abinda dabba ma ba ta yi. Dabba sai dai ya ringa neman mace ba namiji ɗan uwansa ba. Dabba mace ba ta neman mace 'yar uwarta. Wal iyazu billah, wayannan abubuwa duk sun bayyana a ban ƙasa. Allah yana da haƙuri, Allah ya saurara mana da muke samun oxygen. Wal iyazu billah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya, yace kuma idan waɗannan abubuwa suka yawaita, cututtukan da ba a taɓa sanin su ba za su yaɗu. Da an san corona virus ba a sani ba, da an san SARS ba a sani ba, da an san Lassa fever ba a sani ba, da an san irin cututtuka da ba a taɓa sanin su ba, cutar AIDS an sani ba a san su ba. To alfasha sukan bayyana irin waɗannan cututtuka da ma cututtukan da ba mu san su ba. Yara ƙanana suna da hawan jini, yara ƙanana suna da cututtuka kala-kala, wanda da masu shekaru 40 ne suke da irin waɗannan cututtuka.
saboda bayyana alfasha da aka yi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Bayan an gama biki za ga ana tambayan amarya da ango, me kike gani akan angonki, me ka sani akan amaryarka? Sai ga yana bayanin cewa abin da yasa na zaɓe shi wato shi mutum ne, mutumin kirki, religious, wane ne. Iyayen ma idan aka tambaye su sai su ce ƴaƴanmu suna da tarbiyya, sun samu tarbiyyar addinin musulunci. Wannan fitsara, wannan rawa da aka yi, kiɗe-kiɗe da aka yi, garaya da rashin kunya da aka yi wa Allah, shine tarbiyya? Wannan ba shi bane tarbiyya. Ku iyayen ma ba ku da tarbiyya, balle kuma ƴaƴan, domin an saba ma Allah, an saba wa faɗin Qur'ani, an saba ma faɗin hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron saukowar azabar Allah, mu tausaya wa kanmu. Hali da muke ciki a Najeriya, musamman arewaci, wannan halin ya ishe mu, wa'azi ya ishe mu. Mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu tuba, mu yi addu'a, mu yawaita yin sadaka. Wasu yanka su ake, wasu harbe su ake, wasu sace su ake. Tattalin arziki ya zo ya karye, ba kasuwanci, ba sana'an kirki, ba safara cikin kwanciyar hankali, ba a addini cikin nutsuwa. Komai ya zo ya rikice a ƙasa. Maimakon mu haɗu, mu tuba, mu koma ga Allah, mu yi aurenmu, bukukuwanmu kamar yadda musulunci ya faɗa. Amma wannan hali da muke ciki bai zame mana darasi ba, muna ta fitsara har mu ɗau wannan kaset ɗin mu ringa yaɗa shi a duniya ana gani, wal iyazu billah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk matar da ta shafa turare ta wuce a gaban mazajen da ba mazajenta ba, suka samu kamshinta, fahiyar zaniya, mazinaciya ce. Wannan ma yana daga cikin zina. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron ƙarshenmu, domin duk wanda yake saba ma Allah, to akan irin wannan saɓon zai cika idan bai sa'a ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizana, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bis sinina wa shiddatil mauna wa jawri sultan. Matukar al'umma suka rage mudu, suka rage sikeli, suka yi zalunci wurin awo, sai fa Allah ya jarrabe su, ya damƙe su da fari. Hali da muke ciki kenan. Ɗan kasuwa yana rage mudu, mai siyar da dankali, mai siyar da gero, mai siyar da masara, mai siyar da shinkafa, mai siyar da shinkafa, mai siyar da alkama, duk suna algusi, illa man asama Allah, sai fa wanda Allah ya taimake shi yake da imaninsa, da raguwar imaninsa. Ɗan kasuwa zalunci, mai sana'a zalunci, ma'aikaci cuta zalunci, ga rashawa, ga cin riba, balle kuma irin riba na zamani da ya bayyana. Wai kamfanoni ne za su sa ka sa 70,000 cikin akawun ɗinsu, za su turo ma kayayyakinsu na talla, ka yi musu tallan kayansu. Idan ka yi tallan kayansu, wannan talla da za ka yi, idan ka nemo musu customers, kullum za su ringa baka naira 800. Idan aka yi watanni 3, za a rufe baka wannan kuɗin, za a kulle. Kaga kai ka sa 7,000, an baka 800 so 30, ka samu wajen 24,000. Wancan 7,000 ya tafi. Wannan shine nafsun riba, ka ba da 7 an baka 24. Yau matasa, maza da mata, duk sun rungumi wannan sana'a, alhali ko riba ne. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, riba tana da ƙofofi da yawa sama da 70. Kaɗan daga cikin zunuban riba shine kamar mutum ya yi zina da mahaifiyarsa, wal iyazu billah. Ga barna ta yaɗu a ban ƙasa, caca ta ko'ina, cin riba, karɓar rashawa, zalunci da rashin taimakon addini da rashin ibada. Farilla mutum yana yi ya ƙosa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka rage mudu, to wallahi ku yi shiri da damƙa da Allah zai muku da fari. Muna cikin fari, ana noma amma mutane suna cikin yunwa. Wannan shine fari. Ba dole sai an rasa amfanin gona, albarkatun gona ba. Ga albarkatun gona, ga kayayyakin abinci, amma mutane ba su ƙoshi ba. Wannan shi ma yana daga cikin nau'i na fari. Hali da muke ciki a ƙasar nan, tsadar kayayyakin masarufi, abinci, yana daga cikin fari. Mu ji tsoron Allah.
'yan kasuwa da masu sana'a da ma'aikata. Sannan ma'aikin Allah yake matukar suka rage mudu da sikeli suka yi zalunci bayan an damƙe su da fari da kuma wa shiddatil ma'una da kuncin rayuwa, kayayyaki su yi tsada. Mu dubi hali da muke ciki a Najeriya, kayayyaki sun yi tsada, talaka da kirki rayuwa, gida da ake hura wutan girki so uku kaɗan ne ba su da yawa, wani ma so ɗaya wani so biyu, wannan ma ba kayan zaƙi cikin miya. Muna cikin masifa da bala'i, kuncin rayuwa, abubuwa sun zo sun rincaɓe, sun gagari kowa, sun fi ƙarfin kowa. Ba za mu ji tsoron Allah anya mu kamanta gaskiya cikin rayuwarmu ba? Ba za mu ji tsoron Allah mu nisanci barin 'ya'yanmu mata yawo tsirara ba? Ba za mu ji tsoron Allah mu nisanci yin bukukuwanmu da gayyatar masu kiɗa da masu rawa da masu waƙa ba? Saboda rashin tsoron Allah za a ga mutane gayyato mawaƙa suke a jihohi daban-daban, a zo a saba ma Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan suka rage mudu da sikeli suka yi zalunci, na uku Allah zai jarrabe su da zaluncin shugabanni. Saboda haka ƴan uwa musulmi, hali da muke ciki a yanzu, rashin jituwa, daidaituwa tsakanin talakawa da shugabanni, kada mu zargi kowa, mu zargi kawunanmu. Idan muka gyaru, Allah zai ba mu shugabanni masu adalci. Idan muka lalace, Allah zai jarrabe mu da shugabanni azzalumai. Mutane sun haɗu a zamanin Ali ibn Abi Talib yana khalifa radiyallahu anhu, suka zo suka ce masa, ya Ali, me yasa ba za ka zame mana kamar Abubakar da Umar ba? Sai Ali ya ce musu, idan kuna son in zame muku a matsayin na jagoranku, a matsayina na jagoranku kamar Abubakar da Umar, kuma ku zame min kamar al'ummar zamanin Abubakar da Umar radiyallahu anhum ajma'in. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, iyaye mu ji tsoron Allah, mu hana ƴaƴanmu mu ringa kwaɓansu idan muka gansu sun sanya sutura mara kyau wanda ya matsa jikinsu, wanda ya sa suka bar gashi a waje ko kunnuwa a waje, mu hana su, mu kwaɓe su, mu yi musu nasiha. ‘Ya'yanmu maza da mata, wallahi mu ji tsoron Allah, mu yi bukukuwanmu kamar yadda musulunci ya faɗa. Allah ya kare mu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu, Allah ya kama hannun matasanmu, maza da mata, ya ɗaura su kan daidaituwa na musulunci. Allah kada ya damƙe mu da halayenmu, Allah ya saurara mana, Allah ya gafarta mana zunubanmu ba don halinmu ba, domin rahamarsa da jinkansa. Wa sallallahu wasallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai na zo muku a karo na biyu domin in yi bayani akan sauran ababai guda uku wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗe su cewa za su, idan suka bayyana a ƙarshen zamani, ga irin natija da za a samu result ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.